Nura M Inuwa shahararren mawaƙi, tauraron mawaƙi, wato mawaƙi wanda yake kawo zafafan waƙoƙi masu matuƙar burgewa da ban nishaɗi. Ganin yacce mawaƙin wato Nura M Inuwa yake ta sako waƙoƙi masu matuƙar daɗi a cikin wannan shekarar da muke ciki, wato shekarar 2022. A yanzu ma haka mawaƙin Nura M Inuwa ya saki ta zazzafar waƙa mai suna Mai Jifa. Tabbas wannan waka ce mai matukar daɗi, wata na tabbata masoya Nura M Inuwa za ku ji daɗin wannan wakar. Amma kafin nan muna roƙon alfarma, idan yau ne farkon zuwan ku cikin wannan tashe, ku danna mana alamar ta subscribe da alamar ƙararrawa domin samun wato zafafan waƙoƙi na shahararrun mawaka da zarar mun ɗora a cikin wannan tashen. Tabbas mai sauraro za mu ɗanɗana muku zumar wannan wakar ta fitaccen mawaƙin, wato wannan waka mai matukar daɗi, kuma za mu saka muku link ɗin wannan wakar a description, sai ku je domin sauke ta akan wayanku da kuma sauraron ta. Tabbas mawaƙi Nura M Inuwa fitaccen mawaƙi ne wanda ya shahara wajen kawo zafafan waƙoƙi na soyayya masu matukar daɗi wanda mutane suke ji daɗin su kuma suke saurara. Tabbas mawaƙin Nura M Inuwa mawaƙi ne fasihi, wato mawaƙi ne tauraro wanda yake haskawa kuma a faɗin duniya, wanda na tabbata mutane da yawa suna jin daɗin waƙoƙin shi, ganin yacce yake sako baiti iri daban-daban masu ban nishaɗi da kuma burgewa a cikin salon waƙoƙin Nura M Inuwa. Tabbas mawaƙin Nura M Inuwa bai sare ba na alƙawalin da ya akan cewa zai sako wato zafafan waƙoƙi wato a cikin wannan shekara da muke ciki, wato shekarar 2022. A yanzu ma haka mawaƙin Nura M Inuwa ya fara sakin wato waƙoƙin masu matuƙar daɗi wato tun a cikin wato watan da ya gabata a cikin wannan shekara ta 2022. Tabbas a yau ma muna ɗauke da wata daɗaɗɗar waka ta fitaccen mawaƙin Nura M Inuwa. Amma kafin nan muna roƙon alfarma mai sauraro, idan yau ne farkon ziyartar ka cikin wannan tashar tamu, ka danna mana alamar ta subscribe da alamar ƙararrawa domin ta haka ne za ka dinga samun wato sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Tabbas mawaƙi Nura M Inuwa fitaccen mawaƙi ne fasihi tauraro wanda ke kawo waƙoƙi iri daban-daban wanda suke matukar burge mutane kuma ake jin daɗin waƙoƙin shi ake saurara. Mai sauraro kada ka manta, kai dai ka tabbatar da cewa ka yi share ɗin wannan bidiyon zuwa group naka na WhatsApp da ma Facebook, domin ko haka ne zai tabbatar mana da cewa kana ɗaya daga cikin wato masu bibiyan mu a cikin wannan tashar, domin kuma kana son kuma ayyukan da muke kawo, kuma kana son ka dinga samun zafafan waƙoƙi wato na fitattun mawaƙa da suke taka muhimmiyar rawa a cikin kowace shekara. To masu sauraron mu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, ga waƙar ta fitaccen mawaƙin wato Nura M Inuwa, sai ku ji ta. Amma dan Allah kada a manta a danna mana like akan bidiyon mu, kana a danna mana wato share wannan bidiyon zuwa group na WhatsApp da ma Facebook. Mun gode. Mai zagi ka kare zagin ka, mai suka ka kare sukar ka, mai jifa ka kare jifan ka, mai tsafi ka kare